me ya faru a wannan gari? Abinda Allah ya sauka mana. Jarabta ce Allah ya dora mana. Allah kai mana maganinta. Muhammadu manzan Allah ka iyakance mana. Gawa Allah kaɗai ya san iyakacin waɗanda aka yi mana. Wai a kunnen ki a wace rana me kika ji? A wace rana? Ranar da abin Ranar Talata Allah ya sauka mana da wannan masifa, Allah ya sauka mana da wannan bala'i. A masallaci Allah ya sauka mana da wannan jarabawa, Allah ya jarabce mu a ita. Muna ji tunda muna a gida. Mu a kusa da gidan muke barauki ne a lokacin da abin yawan zani na sha ma kyaure ne ake buga, ashe bindiga ce ake buga wannan abu. Can zuwa can sai muka hangi wuta na ta tashi a cikin jama'a cikin gidaje. Muka rasa yadda za mu yi a cikin gida. Allah ya sanya ba wanda ya taimake mu da wannan dauki ba, a kawo mana dauki ba, an kira waya ba a kawo mana dauki ba a cikin wannan gida. Haka nan Allah ya ɗauki rayuwar jama'a, Allah kada ya san iyakacin waɗanda Allah ya ɗauki rayuwarsu. Duk wanda ya ce ga iyakar rayuwarsu yawa kan shi ƙarya ko ba haka bane ba. Kamar kina da wani naki da kika rasa ne? ƴaƴan yayye na guda 4, wana ƙane na da uwa da wana da ƙane shi da ɗan shi da uban shi duka an riga da an gama mana da su. ƴaƴan wana an gama da shi. Fu 10, iyaye babu, gidaje an ƙone ba faura. Abinci ba abin da za a ci, marayu Allah kaɗai ya san iyakarsu waɗanda Allah ya sanya aka bar mana da su. Masallaci ga suna hukuma abin da muke so da ita Allah ya kawo mana tallafin al'amarin, Allah ya kawo mana iyakarsa ko ba haka bane, manzon Allah ya iyakance mana ko ba haka bane. Jawabi yayi. Hannunta Salisu, mu baraukin gida ne kuma a jikin gidajen mu muke. Abin da Allah ya sauka mana ranar Talata muna jin bindigu. Mu mazajen mu ba ƙarfi gare su ba, mai ƙarfi ma ya iya da wa'annan bayan Allah, saboda sanin hukumar mu ta sani komai da abin da ake. Ba mu da dama shigowa, maza mu ba su da dama shigowa, da Allah Ubangiji ya sa muka ji sun lawa muka bullo. Muka zo mun samu gawa mai sunan gawa 30 a cikin masallaci. Mun samu gidaje ga su na yanzu da kanku za ku je duk ku ga yawancin su wa'anda suka kokone. Sun kone mana mutum 4 a cikin masallaci, a cikin ɗakunan su wa'anda suka yi ɓuya. Sun kone su, sun bi gidajenmu sun ƙwaƙone, abincinmu sun ƙone, kuɗaɗenmu, suturinmu, ba mu da kowa ba mu da komai mu daga Allah sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Me zafi me kuka yi musu? To wallahi Allah masani mu dai ba mu baran musu ba, mu ba mu zuban musu ba, mu wallahi muka yi musu ba, mu san abin da muka yi musu ba muka yi musu. Mu zaman garin da muke albarkacin mu zauna mu nemi abinci, neman abincin mu a gona. In an raba mu tashi mu bar garin nan mu sake gari, to ina za mu da gona ko ina za mu je mu samu wata mu ci abinci. Me fatan ku? Fatan mu abin da muke nema manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba ku ikon ku masu hukumai ku nema mana alfarma ta kawo mana gaggawar wannan aiki, su kawo mana iyakashi. Muna so su kawo mana ƙarshen wannan abu tunda da sa hannun hukuma. Idan gwamna ke da wannan al'amari dan manzon Allah dan daraja annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zara hannun shi, Allah ya kawo mana sassauci akan wannan mutane. Mu dai abin da muke bukata su kawo mana ƙarshen wannan abu da suka saukan mana. Abin da muke nema kenan gurin